African Story. Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Komawa ta zauna ta ɗaga idanu tana ta duban su ɗaya bayan ɗaya. A zuciyarta take faɗi cewa, haƙiƙa na gane su, amma kuma me ya kawo mu nan? Nan kuma ina ne? Gimbiya Sharsila ta ci gaba da zancen zuci a zuciyarta tana faɗin. Nan dai bai yi kama da nahiyar mu ba, kuma sannan ina da karuna suke. Haka kuma ban ga koda guda ɗaya daga cikin kuyangina ba. Cikin sauri Gimbiya Sharsila ta dubi su Sadauki Hashimar tare da faɗin nan kuma ina ne? Domin kuwa gurin kwata-kwata bai yi kama da nahiyar mu ba, in ji Gimbiya Sharsila. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Abin ya yi matuƙar ƙona mata rai sosai, ta rasa ma menene abin da za ta faɗa a gaban Hashimar. Gimbiya Sharsila ta san cewa tabbas dukkanin abin da za ta faɗa wa su Sadauki Hashimar ba za su saurare ta ba. Kalyamisu ne ya turo mata gasasshen nama yana faɗin cewa zai fi miki kyau ki daina asarar hawayenki, ki ɗauki wannan naman ki ci. Kasancewar hawayenki yana da matuƙar daraja, domin kuwa babu makawa sai mun kai ki gurin sarkinmu. Shi kuwa Sadauki Hashimar jiya wani takaici ya lullube shi yayin da Kalyamisu ya faɗi wannan magana. Suna cikin wannan yanayi ne ba su yi aune ba sai ji suka yi an kawo musu cafka. Cikin azama da zafin nama suka hanzarta gocewa ba tare da sun tsaya dubawa su ga wane ne ya kawo musu wannan cafka ba. Nan da nan suka yi yunƙurin miƙewa tsaye. Ashe wani ƙatoton maridi ne ya kawo musu cafka. Domin kuwa girman maridin da tsayinsa da faɗinsa ya isa, saboda tsananin girman maridin da ƙira suke iya hango fuskarsa. Ganin wannan ƙatoton maridi ya yi matuƙar firgita su sosai. Aljani Guzamu ne ya kai wa maridin wani mangari. Aljani Guzamu bai yi nasarar samun wannan maridi ba, ko kafin Aljani Guzamu ya yi wani yunƙuri, inda maridin nan ya kawo masa wani duka inda ya daki kafaɗarsa. Wani irin ƙara Aljani Guzamu ya ƙwalla sakamakon azabar dukan da ya ji wanda muridin ya yi masa. Ko kafin ka ce me wannan guri ya hautsi ne da wani irin matsanancin faɗa. Wannan muridi haka ya ci gaba da kawo musu duka da mangari, su kuma suna famar gocewa. Sun ɗauki kusan kimanin rabin sa'a suna famar fafatawa da gwabzawar da suka daɗe suna yi a tsakaninsu. Wannan dalili ne ya sa wannan muridi ya samu nasarar jiwa Guzamu raunuka har guda 2 a jikinsa, dalilin da ya jawo galabaitar Guzamu. Sadauki Hashimar ne ya zage yana ta kaiwa wannan muridi sara mai matuƙar haɗari iya ƙarfinsa. Haka Hashimar ya yi ta fafatawa yana ta kaiwa wannan muridi sara, inda ya nasarar saran wannan muridi a cinyarsa. Amma ga mamakin su sai suka ga saran bai ratsa jikinsa ba, tamkar an sari baƙin ƙarfe. Duk kuwa da irin tsawon lokacin da Hashimar ya ɗauka yana ƙuntatawa wannan muridi. Sai bayan Hashimar ya yi masa wannan sara ne suka fahimci cewa wannan muridi baya jin sara. Daga nan ne fa sai hankalinsu ya matuƙar dugunzuma, hankalinsu ya tashi sosai ainin. Kowannensu sai fara tunanin ya sami wata malafa ya fake, domin kuwa shi wannan muridi ya matuƙar gajiyar da su, dukkaninsu sun yi matuƙar galabaita. Ganin cewa wankin hula na neman ya kai su dare ne sai suka fara tunanin guduwa. Ko da muridin nan ya fahimci haka, shi kuma ya ci gaba da kai musu rifka ɗaya bayan ɗaya, inda ya takura musu ya ƙuntata su ya hana su matsawa sakat. Wata sura mai tsananin tashin hankali tare da bugun ciki wannan muridi ya kai wa Sadauki Amfal. Cikin tsananin zafin nama Amfal ya daka wani uban tsalle tamkar wani tsuntsu, inda ya nasarar gocewa daga wannan sura da wannan muridi ya kawo masa. Nan take muridin nan bai nasarar cafkar Amfal ba ya daki ƙasa, saboda tsananin tsabar ƙarfinsa da kuma yadda ya kai rifka sai da hannuwansa dukkaninsu suka natse a cikin wannan ƙasa. Faruwar hakan ne ya sanya Gimbiya Sharsila tsananin firgita, bata san lokacin da bakinta ya furta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, tare da faɗin subhanallah walhamdulillahi rabbil alamin.
Faɗin haka ke da wuya sai suka ji wannan muridin ya wata iriyar ƙara mai matuƙar razanarwa, nan take muridin ya fara zagwanyewa a gabansu. Zagwanyewar muridin suka tsaya suna kallo mai matuƙar abin mamaki, wadda ya dinga zagwanyewa tamkar yadda ƙanƙara take zagwanyewa a cikin ruwa ko kuma a gaban wuta. Abin ba ƙaramin matuƙar mamaki ya basu ba. Amfalle ya dubi Gimbiya Sharsila tare da faɗin, dama ke matsafiya ce? Cikin tsananin takaici da furcin da Amfal ya furtawa Gimbiya Sharsila, a fusace Gimbiya Sharsila ta nuna masa yatsa tare da faɗin, ashir ɗinka, kar ka kuskura ka ƙara ce min matsafiya, domin ni kuwa bana aikata irin shirkar da kuke aikatawa. Ban taɓa aikata wani abu mai kama da tsafi ba. Tsafi sai dai a gurinku mushrikai wanda ba su san addini ba. Amfal, da kai da dukkanin tawagarka da ni gaba ɗaya, ku sani babu wani mahaluki da ya cece mu face Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi kaɗai ne ya cece mu daga sharrin wannan abu. Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya, ba shi da mata kuma ba shi da ɗa, ba da ɗan uwa. Wannan shi ne abin da nake so ku sani dukkaninku. Allah ba shi da ɗa ko jika ko kuma wani abokin tarayya. Haka kuma babu abin da ya gagari Allah maɗaukakin sarki sarrafawa, in ji Gimbiya Sharsila. Wata dariya sarkin yaƙi Zaffar ya sake tare da faɗin, idan har Ubangijin naki gaskiya ne, to me yasa ba za ki roƙe shi ya cece ki daga hannunmu ba? Tunda har kin gaya mana cewa Ubangijinki ne ya hallaka wannan muridin. Cikin takaici da damuwa, Gimbiya Sharsila ta ce masa, da sannu Ubangijina zai cece ni. Cikin ɓacin rai da shishshikar kuka ta ce azzalamai kawai, tare da tofawa sarkin yaƙi Zaffar yawo a kan fuskarsa. A daidai lokacin sarkin yaƙi Zaffar yana tsugunne a gaban Gimbiya Sharsila. Faruwar hakan ke da wuya abin ya hasala sarkin yaƙi Zaffar, inda ya miƙe tsaye tare da yunƙurin zai kifawa Gimbiya Sharsila mari. Cikin wani tsananin hanzari da zafin nama, Hashimar ya kare marin da sarkin yaƙi Zaffar ya kawo wa Gimbiya Sharsila. Abin ya yi matuƙar bashi mamaki, inda ya tsaya yana kallon Sadauki Hashimar. Sadauki Hashimar ya ce masa, ko da wasa kada ka ƙara tunanin ganganci ko ka taɓa lafiyarta, domin kuwa wannan yarinyar amana ce a gare ni. Amana mahaifinta ya ɗauka ya danƙa ta a hannuna. Na gaya maka, ko a ina wannan yarinyar tana ƙarƙashin kulawata ne. Wani numfashi sarkin yaƙi Zaffar ya ja sannan ya aje ƙasa, tare da faɗin, ashir ɗinka ɗan samari. Da sannu zan gwada maka cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, sannan a hankali sai na nuna maka tsohon ƙashi ya fi sabon ƙashi. Amrish ne ya shiga tsakaninsu domin gudun kar su yi faɗa. Guzamu ya dube su tare da faɗin, kai malamai mu fa ba mu da lokacin yin wata hayaniya. Ku zo mu shirya mu ci gaba da tafiya domin kada lokaci ya ƙure mana muna zaune a nan gurin. Sadauki Hashimar ne ya ƙarasa gurin da Gimbiya Sharsila take ya tsuguna a gabanta yana dubanta, tare da faɗin, ya ke wannan ma'abociyar kyau da kwarjini da ƙawa, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ki. Ki sani ba don komai muka raba ki da gaban iyayenki ba sai don mu cika umarnin sarkinmu, Sarki Hantaru na ƙasar Azrab. Mun ɗauko ki ne akan aniyarsa ta yana buƙatar ya aure ki. Na ɗauki alƙawarin zan mayar da ke gaban iyayenki har cikin birninku cikin ƙoshin lafiya. Kuma na yi miki alkawari matuƙar ina raye, ba zan taɓa bari wani mahaluki ya cutar da ke ba, ba zan taɓa bari wani ya taɓa miki lafiyarki ba. Dukkanin wannan jawabi da Sadauki Hashimar yake yi, idanuwan Gimbiya Sharsila suna kan idanunsa, haka shi ma idanunsa suna kan idanun Gimbiya Sharsila. Sannan kuma Sadauki Hashimar a hankali yake yi mata magana ba tare da abokan tafiyarsa sun ji abin da yake faɗa mata ba. Muna roƙon ma'abuta wannan tasha tamu da su ci gaba da taimaka mana da comment da liking da sharing. Hakan kuma shine zai kawo ci gaban wannan tasha tamu. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.